Mun ku kara mana karfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu ku danna mana wannan alama ta subscribe kana ku hada da ƙararrawar sanarwa domin ta sanar da ku da zamu ɗora zaɓen shi. Ki amma dai na san ki ko? Da wasa idan ka ƙara gani na ka ce ka sani wallahi sina ji dalili. Allah ya baki hakuri. Amma dai ban gane ka ba. Iya kake ka gane. Allah ban gane ka ba. Iya kake ka gane. Ke ko kai ne wanda ya ranta mu kuɗi? Kwarai kwa. Wai kai har yanzu ba za ka yafe kuɗin nan ba? Kwarai kwa. Haba kai kuma ni ne fa. Ko Ayuba ne. Ka san da shi ya tsuguna ya fanko? A kwarai kuwa na sani. Na rantse da Allah za ka je ka a gidan maza. Akan 2000. Kwarai kwa. Ka ni fa yanzu idan na ranci kuɗi ba na biya. Amma wallahi ba ka da imani. Ka ni fa yanzu ma bani da kuɗin da ma zan biyan ka. Oh, haka kace? Eh haka nace. Sai na sharara maka bani wallahi. Ka ni fa idan na ranci kuɗi a duniya ba na biya. Idan fa babu fa duniya akwai fa lahira. Sarki ga ya mata. Lahiran mata mu. Ashe ba ni kadai bane barawo. Subhanallahi sannu. Kar da ta fita daga bakinka. In ka sake bala'i da gaskiya baki. Daga faɗin gaskiya. Dai baka da mutunci. To ai gaskiya ce na faɗa. Zango yanzu ya za a yi ne? Ya ko za a yi? Wai kuɗi na da suke hannunka. Lissafi ya rikice. Na rantse da Allah ko zan tona mana asiri. Mahaukaci kawai zaka jawo mana matsala.